Allah wallahi. Mu haɗa a Emirates ƙarfe 2:30 agogon Najeriya, Nijar kamar da Chad. Farja gumi za a yi na London Derby a ranar nan ta Super Sunday, wato tsakanin Chelsea yaran Enzo Maresca da kuma 'yan dagwai-dagwai Arsenal yaran Arteta. A haɗuwa dai 5 da aka yi a baya-bayan nan, Arsenal ce ta casa Chelsea sau 3 yayin da aka yi canja sau 2 rak. Yanzu haka dai Arsenal tana matsayi na 2 a teburin gasar Premier yayin da Chelsea take a matsayi na 4. To sai da Enzo Maresca yana cike da fatan cewa a wannan karan sai ya jika wa Arteta aiki. Ma'ana in ya sake ya jika Arteta aiki, to fa mafarkin Arteta na ɗaukan Premier League zai sake dakushewa. A Arsenal dai kun san waɗanda ake tsoro. Odegaard ne da sabon yaro mai tashe Nwaneri. Yayin da kana zuwa Chelsea ba wanda ake hange illa Cole Palmer, matashin ɗan wasa. Sai kuma Sanchez. Wannan yake alamta cewa fa za a yi cikakken gumurzu a Super Sunday. Kamar yadda na ce mu haɗa a can Fly Emirates. Don haka kafin mu je Fly Emirates ɗin, mu yi magamami a comment section. Ku gaya min yadda wasan zai kasance.